fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Aliyu Tsamiya, wadda ta yi layar zana a cikin fina-finan Kannywood baki ɗaya. An ɗauki tsawon lokaci ba ku ga Aisha Aliyu Tsamiya ba a cikin sababbin fina-finai, sai dai tsofaffin fina-finan da ta riga ta fito a ciki. Aisha Aliyu Tsamiya fitacciyar 'yar kasuwa ce daga cikin matayen Kannywood. Sai dai tun kamin masana'antar ta Kannywood ta fara walagigi, jarumar dama ita ta yi riƙo da sana'o'i kala daban-daban, ba wai harkar fina-finai kawai ta dogara da ita ba. Daga ciki ta buɗe shagon salon, inda ta buɗe kuma shagunan sayar da kayayyakin maza da mata, har ma da shadda da yadi da lesin da atamfa. Ga kaɗan da cikin sana'o'in da Aisha Aliyu Tsamiya ta dogara da kansu bayan sana'ar fim da take yi. Iya bakinka, faɗi alkhairi, ka guje sharri, marmaikinka, ya ga laifinka, wazirin rara na cikar bakinka ya ja maka. Iya bakinka duniya ita ke sai ta ɗan adam, kar da wata kanka daɗin zance ya ja maka. Iya bakinka duniya zaman marina take, laifin wani baya shafan wani hakanan yake. Abin da bai shafe ka ba bar shi tsallake, ko ka ji shi bar shi can dan tatsuniya yake. In kuka ce ba za ka bar shi ba kai ka ji ka rike, in ka sa ido a ƙarshe baki ya ja maka. Shi laifi tudu ne jama'a banda mantuwa, wani ya ganka sai ya ce ai laifin ka yayyawa. Inda har ka ce wani na aikata laifuka kuwa, in aka duba na ka sai a bayanin ka na shi yawa. Shi yasa ba a san mutum kullum ya dinga damuwa kan abin da bai shafe shi ba kar ya hallaka. Duniya tana horon yan adam barai, amma ba man karewa kuma mun sani sarai. Shiryawar ka da duniya cikin ta ka zama sakarai, shi zai sa ka samu soyayyar yan adam barai. A yan ka nuna kai mai wayo mai garai, sai kaga al'umma suna neman masu jin maka. Iya bakin ka dan uwa, kar da ka taba ka kuskure, domin duniya sahu ne tamkar da gargare. Wani shi dan fulani ne, wani ko dan babarbare, wani ma bai da laifuka, wani ya taba ka kuskure. Ba a kasar mu ma ba har da kasashe na ketare, ko aina kai sakaci sai baki ya ja maka. Kaɗan kenan daga cikin sana'o'in Aisha Aliyu Tsamiya da ta mallaka, wanda take yi a bayan fage.